danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Tofa, saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Najeriya da Nijar waɗanda suke zaune a ƙasar Libya, wanda a yanzu haka labarin da muke samu shine mutanen ƙasar Libya sun fara kamen 'yanci rani waɗanda ba 'yan ƙasar bane ba. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya kamata kowa ya tsaya ya saurara a dangane da lamarin kaman da aka fara yi a ƙasar Libya waɗanda suke ba 'yan ƙasar ba, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ƙorafi a dangane da lamarin yadda a ƙasar Libya ta fara kame waɗanda ba 'yan ƙasar ba, ma'ana waɗanda suke zuwa yin aiki cikin ƙasar Libya, wanda za ka ga cewa mutum yana Najeriya ya samu wani damar aiki a ƙasar Libya ya tafi, ko kuma yana ƙasar Nijar ya samu damar aiki a ƙasar Libya ya tafi. To irin waɗannan a yanzu haka ake kamawa, kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda lamarin ya kasance a halin yanzu da kuma yadda ake kama mutane har cikin gida. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Tofa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu ƙasar Libya ta fara kaman waɗanda ba 'yan ƙasarta bane ba, waɗanda suka shigo cikin ƙasar Libya domin yin aiki, wanda a yanzu haka kama 'yan Najeriya da 'yan Nijar na cikin Libya ya jawo cece-kuce a halin yanzu, kamar yadda a yanzu haka ga cikakken rahoton ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda lamarin ya kasance. Wannan muhimmin saƙo ne zuwa ga al'ummar wanda suke zaune a ƙasar Libya, wanda za mu aika muku a yau Asabar 6 ga watan 7 shekara ta 2024. Sako na farko za mu yi magana akan masu karyatawa wanda a wajensu ba a fara wannan abin ba. To maganar gaskiya wannan abin ba san ramu bane ko kuma ba wai don neman ɗaukaka bane ya sanya miki kawo muku labarai akan cewa wai ana kame a ƙasar Libya kuma ana wulaƙanta mutane ba. Kawwa ne saboda wanda abin bai shi wajensu ba su san irin matakin da za su ɗauka. Wannan da kuke gani a jiya Juma'a ne wajen cikin wasu ungoyi a cikin kasar ta Libya, inda aka zo wata unguwa inda yake da yawan Hausawa, inda garin a kama wasu Hausawa, wasu garin su tsere, wasu suke fadawa daga gidaje suna samun raunuka, wasu ma gashi nan kamar da kuke gani yan kwana-kwana sun kawo agaji. To abin farko dai wanda wannan abin ya rage ya zo wajen su, idan ma'aikata sun rage sun ritsa da ku to ku yi haƙuri ko ba da kanku, idan kuma ma'aikata ba su zo wajen ku ba to kuna da damar da za ku iya tserewa ko ku ɗauki matakin da za ku guje makaman ma'aikata a lokacin da suka zo wajen ku. Amma idan dai har suka rage suka ritsa ku to mafi sauki shine ku yi haƙuri su kama ku, domin shine hanya kaɗai mafi dacewa. Idan ba haka ba mutum zai iya kai kanshi inda zai iya rasa rayuwar shi gabaki ɗaya. Shi dai wannan bawan Allah da kuke gani ya faɗo kuma rayuwa ma gabaki ɗaya ta yi halinta, sai dai mu ce Allah ya shi kanshi, Allah ya kyautata ƙarshen shi. Wanda suke hannun ma'aikata kuma Allah ya fidda su daga wannan yanayi na matsi da suke ciki. Sai abu na biyu kuma wanda za mu yi muku magana a kai shine wanda akan cewa ya kamata duk wanda yake cikin ƙasar wannan talibi ya san me yake yi, kuma wannan kaman da ake gaskiya ne. Kamar yadda kuke gani nan wasu 'yan uwanmu ne aka kama su, ake musu tambayoyi wai akan wai me suke yi ko kuma me suka shigo da shi cikin ƙasar, wani aiki suke yi. An tsara su bayan an kama su, an amshe musu wasu abubuwan da suka mallaka irin saluloli da wasu 'yan kuɗi da suke jikinsu. Kamar yadda kuke gani ana tambaye shi, ana ce mishi wani aiki yake yi, yana ba su amsa daidai da abin da ya fahimta. Wannan a jiya Juma'a ne gabaki ɗaya kai kama, saboda wannan bidiyon a da daddaren ranar Juma'a ne ma aka ɗauke shi. Kamar yadda kuke gani bidiyo ne ɗaukar dare. Saboda haka abin da ya kamata duk wani bahaushe wanda yake cikin kasar to ya sanya zai, inda dama ma inda yana da ikon da zai ke fita a cikin wannan 'yan kwanannakin, to abu mafi sauki shine ya zauna a masaukin shi, kuma a masaukin nashi ma ya kasance cikin tsaro, saboda tuni sun samo takardar izini daga hukumomi kuma sun fitar da sanarwa akan ga 'yan kasa akan cewa duk wanda ya bada gidan shi ga baki wato 'yan cirani to ba mamaki, kuma sun fitar da sanarwa akan cewa za su haura gidaje domin su kama wannan 'yan cirani, wanda a shirya a lokacin sallar Juma'a suka
suka raba wannan takardu a kowane masallaci da yake faɗin ƙasar, musamman ma Tripoli babban birnin na ƙasar. Hakan ya sanya muka ce muku to ko yi a gida kake wannan abun baka tsira ba zaman ka kasancewar ka kana cikin gida wai ka ce kai a gida kake ka kulle gida ko wani abu makamancin haka to sam baka tsira daga sharrin ma'aikatan wannan ba. Abu mafi sauki kawai shine ka dage da addu'a, Allah shine mai karewa kuma duk wanda Allah ya kare babu wanda zai iya cutar da shi. Nan kuma wasu bayan Allah ne wanda aka kama su kamar yadda kuke gani, an kama su an tattara su, ruwan sha ma yana yi musu wuya, a yanda wani dan uwa ya turo mana wannan bidiyon, wani ma'aikaci ne yake ɗaukar bidiyon. Kamar yadda kuke gani fa an kama su an tsatsare su bayan Allah, ruwan da suke sha shine suke roƙo, ana ta tambaye su suna jawabi suna abubuwa da sauransu. Sai kuma bayani daga bakin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana mazamna Libya, ina yi mana fata alkhairi, sannan ina kira ga duk wani mazamni Libya ya saurari wannan bidiyo kuma ya tura ma dan uwan shi kowa ya gan shi. Muna son mazamna Libya ku hito ku yi garab na kwana 2 na rashin aiki, ku nuna ba ku zuwa aiki. Kana aikin butik ne, aikin shago, ka nuna cewa ba ka zuwa aiki, kamu ake yi. Kana aikin shara ne, ka nuna ba ka zuwa aikin shara, garab ake yi, kamu ake yi. Kana aikin wata masana ne, ka nuna ba ka zuwa, garab kake yi. Wannan shi zai sawa a ɗauki mataki wanda wannan walakanci za a bare mana shi a wannan ƙasa. Ba farau ne ba sabon abu bane ba. A lokacin baya su yi mana irin wannan walakanci mai yawa wanda a cikin shi da mutane suka wace aka bar musu ƙasa, su yi ta zuwa su tahi Chad, su tahi Libya, su tahi Niger, su tahi Sudan, suna ɗaukowan mutane cikin jirgi suna kasu. Ashe sun san muna daraja. Balarabe bai iya zuwa shi kwasa shara ba, balarabe bai iya zuwa shi aikin ƙarhi ba, balarabe bai iya zuwa shi bauta ma ɗan uwan shi ba, amma mu muke zuwa mu yi wannan aiki, mu yi musu shara, mu yi musu ayyuka, wani bi su hana mana kuɗi, amma duk da haka muke ta hankuri. Yau Libya har ta to tana mana walakanci irin wannan. Ina kira ga shugabanninmu masu albarka su shiga cikin wannan labari, kuma ina kira da Comité International des Droits de l'Homme su shiga cikin wannan al'amari da Libya take ma talakawa, étranger, baki, babbaku wanda suke cikin wannan ƙasa. Wannan babbaku da ake ma walakanci a wannan ƙasa, akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Niger, akwai 'yan Sudan, akwai 'yan Chad, akwai tule African Noir wanda suke cikin wannan ƙasa ta Libya. Ana yi muna wannan walakanci wanda kira ne muke yi ga shugabanninmu na ƙasashenmu su kula. Idan Libya ba ta ƙamnanmu ne, to a kwaso jirage a kwashe mutane a kai su cikin ƙasanmu, a san da cewa ɗan jaki shi ma dabba ne. Saboda a yau idan muka ce babu mu cikin Libya, wani ma Libyan ba zai rasa abin da ya ci, saboda mu muke biɗan musu kuɗi, mu muke gina musu ƙasa, amma a haka suke yi kira ga shugabanninsu da cewa mu ne muke caye musu arziki, mu ne mu yi yawa cikin ƙasarsu, mu ne muke tahiya da arzikinsu cikin ƙasashenmu. To a nuna musu da cewa ɗan jaki dabba ne. Wannan kira ina yi ne ga duk wani wanda a cikin Libya, ku tura ma 'yan uwanku. Sannan ina kira ga 'yan uwana masu bidiyo man wanda muke bidiyo, haraka bidiyo wannan activist, mu hito mu yada wannan da'awa. Muna kira ga kowa da kowa, kada kowa ya hita wurin aiki, ku nuna ba ku zuwa aiki, su yi kansu aiki na kwana 2, wallahi za su hito a su kira gwamnatin su ba su rayar da walakancin da ake muna ba. Amma idan mun yi shiru, bari ganin wai kai kana da takardu, bari ganin kai kana da shagonka, bari ganin kana da wani abu, dan uwanka ne ake ma walakanci. Ina kira ga har 'yan mahatta, har masu aikin masana, ku nuna ba ku aiki. Ai kwana 2 ana wannan garab, wallahi za su ɗauki mataki. Laraba da kansu za su kira ga shugabanninsu, su ba su raida da wannan ba. Amma idan mun kai shiru, wallahi walakancin da za a yi muna ya yi haka. Wannan saƙo ne daga ɗan uwanku, ina son ku yaɗa shi maksimuman ko ta ina mana fata alkhairi. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken rahoton na sun cewa kajiyar da lamarin ya kasance a dangane da kaman da ake yi a ƙasar Libya, wanda a yanzu haka ya kamata duk wani wanda ya je ƙasar Libya aiki, idan ya saurari wannan rahoton ya ringa addu'a Allah ya kare shi daga sharrin mutanen nan, domin a koda yaushe za su iya zuwa har cikin gida su kama shi. Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakin su akan hakan,
kamar yadda a yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa akan yadda zamantakewar take kasancewa a Libya. A yanzu haka mai sauraro kai me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.